alhamdulillah sunan wani hara alhamdulillah hannani kadimani mai mutanen waka kera ta Alhaji Ibrahim na Habu mai zamani aikin ka ne kai ka iya kai za ka kaye ka ba jahilin mai waka bane wannan mai waka ko me yake waka ne haka Alhaji Ibrahim na Habu ka kira maza masu na gaji maroki kowa ya je gabon ka lura komi yake saidawa kai ko maroki ne shi da kaburi da musulmi saboda yaro garba ya sabuka yara garba dan Ibrahim yara garba dan Alhaji Malam Yaya yara garba dan Ibrahim mijin malama mijin banyo yayi da sabata sarkin manya Alhaji Abubakar shi ya ba shi mata kaje maraba mai ro maraba mai ro yara garba dan Ibrahim ni ka kwana bata ni ka so sale abokin kan kwana bata bai raina majanonan hali makabur gemu majanonan halima Umar baban Umar ni ka so sale dan Malam Yaya sannu na Alhaji Musai Iko Alhaji Musa Iko dan Malam Garba sarkin yan Alhaji Musai Iko dan Abubakar madalla Allah shi ba ka yanda kake so Musa Baba Sallau ban Yalwaji sarkin yan kasuwar mutan Yahun abokin malam baban Shawai Alhaji Musa Iko ya ba ke bi wa ɗan shehu maroka za mu je zuwa na Audu mai zamani wai na nema wasu hana hannu ba kone ni to ai ya je banyi an ba shi ɗan jinin sarauta an ba shi sarki Abubakar ya ba sannu ya hana garba na mairo yara garba na mai ikon Allah ya shaurare gaban zaki mai ƙarfi barci mai danna duniya na kyautar sale Alhaji Musai Iko Allah shi ba ka yanda kake so aman dan gwamnati Malam Yaya ɗan gwamnati Malam Yaya mijin malama Gambo Yarori Muhammad Nawa yarori Muhammad Alhaji yarori Sharif Bukar Alhaji Sharif Bukar uban Ibrahim uban Muhammad Sani za mu je zuwa sarkin da ke na Audu mai zamani Alhaji Sharif Bukar madalla Yarori Muhammad kun kyauta saboda ya halo garba na mairo sannan daga ka goma ya da ka 20 ya da ka 30 da suke baka